'Yan uwa masu kallon mu da saurari, assalamu alaikum. Barka da yau, barka da wannan lokaci. Barkan mu da haduwa a cikin wannan sabon shiri na matasan Arewa ina mafita. Shiri ne da zai rika zo muku daga Nabil Media TV da kuma sauran kafafen yada labarai domin amfanar al'umma. Shiri ne wanda kungiyar matasan Arewa Development Initiative ta dauki nauyin kawo muku. Shiri ne da za mu rika tattaunawa da wasu daga cikin jagororin wannan kungiya ta matasan Arewa ina mafita Development Initiative da kuma gayyato wasu daga cikin membobinta da kuma sauran al'umma waɗanda suka san tattalin arzikin ƙasa da kuma matsalolin da muke fama da su a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, da kuma yadda za a magance su. A cikin wannan shiri na yau za mu tattauna ne game da muhimmancin rijistan katin zaɓe, inda muka gayyato ɗaya daga cikin shugabannin wannan kungiya ta matasan Arewa ina mafita reshen jihar Kebbi. Kuna tare da ni mai gabatarwa Nabil Bello mai Hausawa. A ranka yake barka da shigowa. Muna so ka gabatar muna da kanka koda na minti ɗaya ne. Okay. Sunana kuma Abubakar Abdulrahman Shamaki, ni ne state coordinator na wannan tafiyar tamu na matasan Arewa ina mafita initiative development 19 northern states including FCT Abuja a nan jihar Kebbi. Sannan kamar yadda bayani ya gabatar, maudu'in wannan zama namu ba kuma bane illa da mu wayar da kanmu matasa, saboda mu sanar da juna me muhimmancin yin wannan katin zaɓe. Because in ba mu wannan katin zaɓe ba yadda za a yi mu kawo canji ko mu kawo ci gaba a ƙasar mu a jihar mu baki daya. So yana ɗaya daga cikin maudu'in abin da za mu tattauna yau tare da ni da Lallai wannan gaskiya ne, har ma kusan zan ce ka dan fara taba maudu'i na farko wanda muna so mu ji menene muhimmancin yin rijistar wannan katin zaɓe. To a takaice dai muhimmancin yin wannan katin zaɓe shine na farko ita ce muryar, because yadda muka so mu kawo canji a nan ƙasar mu ba ta yadda za mu iya kawo wannan canji ko wannan ci gaba ba tare da mun zaɓi katin zaɓe ba. So katin zaɓe tana da tasiri sosai gare mu matasa. Idan ba mu yi wannan katin zaɓe ba ta yadda za mu kawo canji, ko gobe waɗannan shugabannin da ke mulkan mu ta hanyar da bai dace ba, ko gobe su za su ƙara samun dama su zo su mulke mu. Sai dai mu zauna mu ta cewa ai wane kaza wane kaza wane kaza, amma kuma wannan dama ce gare mu ta mu tashi mu je mu yi wannan katin zaɓe. Ta wannan hanyar ɗaya ce za mu kawo wannan canjin da muke so. Ta wannan hanyar ɗaya ce za mu iya ɗaga muryar mu ta kai inda muke so mu kai, because da ƙuri'a mutum ɗaya tana iya canja Najeriya. So wannan katin zaɓe tana da muhimmanci, saboda haka ina kira ga matasa da mu tashi mu je mu yi wannan registration na katin zaɓe. Lallai wannan ya tabbatar mana da cewa kenan wannan kati yana da muhimmanci saboda shine yancin, wato kamar shine makamin yaki wanda za ku iya canza shugabanni zuwa shugabanni wayanda suke adilai. To amma akwai wasu mutane ko tsari wanda ake bi, ko kuma wane ne ya cancanci a ce yayi wannan katin zaɓe, ko kuma kowa zai iya yin da, misali kowa da kowa generally. Tsari da ke gare mu a nan Najeriya na yin katin zaɓe ba zan ce kowa ba, because idan yaro kake ba kai shekara 18 ba, doka ba ta baka dama ka yi katin zaɓe ba. Wadda zaran ka kai shekara 18 zuwa sama, as far as kai ɗan Najeriya ne, so doka ta baka dama za ka iya zuwa ka yi registration in katin zaɓe, za ka iya mallakar katin zaɓe, kuma za ka iya yin zaɓe. Ko da mutum bai da lahiya ko kuma yana da wani matsala na kasu, duka za su iya rajista. As za ka iya zuwa ofishinsu, ko kuma za ka iya ziyartar shafinsu na yanar gizo. So za ka kai ma dan kasa ne, dan kasa, ba kai dan Najeriya dan kasa ne, za ka iya yin wannan registration. To za mu so mu san wani lokaci ne za a fara yin wannan rijistar, kuma menene matakai ko tsarin yadda ake yi? To matakai mallakan katin zaɓe matakai 1 zuwa 2 ne. Na farko shine online registration, wanda za ka yi ta hanyar amfani da wayan hannunka, wanda za a fara shi 18 ga watan Agusta shekara ta 2025. Wanda kawai abin da kake bukata ka sa data ga wayanka idan lokaci yayi, ka ziyarci shafin yanar gizo na INEC, wanda shine www.cpr.inecnigeria.org. So za ka ziyarci wannan sashe in daga
18 ga watan nan da muke ciki za ka iya fara wannan online registration ɗin. Hanya ta biyu kuma ita ce wadda za a fara 25 ga watan nan na Agusta shekara ta 2025. Shi kuma wannan tsari na biyu wanda za ka ziyarci ofishinsu mafi kusa da kai wanda za ka je su maka wannan registration. Bambancin su kaɗan ne, iyaka wannan kai za ka yi da kanka kana gidanka hankalin ka kwance, but na biyun ga waɗanda kila za su iya finding ɗin shi da wuya, kila ba za su iya shiga ko ba su iya amfani da wayar hannu ba, so ana ba su shawara sai su jira 25 ga wata sai su garzaya sashi mafi kusa da su domin a yi assistant din su samu ma'aikatan INEC domin su musu wannan registration na katin zaɓe. To jama'a, kamar yadda kuke ji, wannan shine hanyar da zaka bi domin ka yi rijista kai ma ya zan ka mallaki wannan katin zaɓe, wadda kuri'arka ita ce yancinka kamar yadda ake ta faɗa mutane. So za mu so mu san, wato idan na yi rijistar wannan katin zaɓe watakila a garinmu can ina wani gari sai na dawo a birnin Kebbi, wata hanya zan bi domin kada kuri'a? Akwai wani tsari na canji ko wani abu? Ok, takaice dai idan ka yi rijista, yanzu in bawa misali, kila ka yi rajistan katin zaɓe a Zamfara sai ka dawo kila transfer of service, kila aiki ya sa ka dawo jihar Kebbi da aiki, sannan kuma kana so ka ci gaba da zaɓen ka a nan jihar Kebbi. Akwai hanya mafi sauƙi da za ka yi wanda za ka yi haka. Doka ta ba da wannan dama. Akwai abin da ake ce ma transfer of PVC data ko in ce record, wanda kawai shi ma za ka ziyarci ofishi mafi kusa da kai wanda kuke da na INEC, za ka je ka same su ka ce musu kana so kai transfer of data na PVC ka. So abin da ake nufi da transfer of data shine duk wani record ɗinka, duk wani information naka wanda ka yi register da shi farko, bayananka wanda aka maka register za su yi transferring ɗin shi daga wannan jihar da ka baro zuwa sabon jihar ka da kake inda kake so ka dinga yin zaɓe. So wannan ba wani abu bane mai insha Allah. So wannan shine hanyar da za a bi domin yin transfer na PVC kenan. Sannan akwai wani kuɗi da ake bukatan a biya kamar koda online ne ko physical na payment don mallakar wannan katin zaɓe? Ba wani kuɗi, ba wani charges, wannan kyauta ne. Sannan kuma ina ƙara kira ga mutane, saboda na san Najeriya yanzu haka za ga wasu za su amfani da wannan dama, especially kila ƙauyuka haka da wasu wujaje inda labarai baya zuwa musu yadda ya kamata. Za a yi amfani da wannan opportunity a je a kafa wata ƙungiya a zo a dinga ansa kuɗinsu, especially yanzu tun da har akwai online registration, za a je a dinga ansa kuɗinsu, ana masu registration ɗin ana ansa kuɗinsu. To gaskiya doka bata bada wannan dama ba, kyauta ake yin katin zaɓe a duk inda za ka ji kyauta ne, naira 5 ka ba a bukata. Yawan masu kallo, kada ku manta kuna tare da Nabil Media TV a cikin wannan shiri na matasan arewa ina mafita. Muna tattaunawa ne game da abin da ya shafi muhimmancin yin rijistar katin zaɓe. Za mu ɗan je hutun rabin lokaci, kada ku matsa, ku dakace mu. Ku danna mana like, ku yi sharing, ku yi comment domin sauran 'yan uwa su amfana. Thank you so much. Jama'a barka da dawowa. Yanzu za mu so mu san wanda katin shi misali ya bata, kamar ina da wannan katin zaɓe sai ya bata, kaga ba wai transfer ne ba daga wani wuri, to shi kuma kenan wani mataki zan iya ɗauka a don ganin cewa na sake mallakar wannan katin nawa? Shi ma duk kusan abu ɗaya ne da ka canja wajen aiki. Shi ma still za ka garzaya ka je sashi mafi kusa da kai a ofishin INEC. Idan ka je akwai abin da suke ce ma PVC replacement. Za ka je kawai ya musu bayani, za su maka nasan wasu 'yan tambayoyi. Idan suka maka tambayoyin za su amfani da waɗannan tambayoyin ne domin su yi assisting wannan record naka, domin su yi samu access da wannan information naka, sai a sake su maka wani sabon katin zaɓe. Wannan shine hanyar da za ka yi domin ainihin dawo da katin kada ka rasa. To za mu so mu san menene, wato wace irin rawa ce matasa za su iya takawa a cikin wannan tafiya na kokarin mallakar wannan katin zaɓe din da sauransu? Rawar da matasa za su taka ta hanyar yin katin zaɓe tana da yawa sosai, saboda duba da la'akari da cewa kashi 70 cikin masu yin kaɗa ƙuri'a matasa ne. So in ko yau aka ce matasa ba sa da katin zaɓe, kaga za mu ƙara koma jiya yau kenan. So matasa mu ne ke kawo canji ga zaɓe. Yau in ka je wajen yin zaɓe ka ji an ce ana tashin hankali, za ka ga cewa matasa ne, su ne za a ba kuɗi da su ne za a amfani domin a yi wannan tashin hankali.
in yau ka je ka samu wajen zaɓe kaga an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali, za a ga still kuma matasan nan su ne suka taya tsaye suka jajirce suka tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata a yi. So matasa ta kowane gefe muna da rawar da za mu taka mai yawa, saboda haka ina kira ga matasa mu tashi tsaye kan mu zauna, domin katin nan fa ita ce muryar, katin nan ita ce za ta kawo mana canji da ni da kai da kowa da dukkan al'ummar Najeriya. Wannan katin ita ce incin mu a Najeriya, ita kaɗai ce da muke da damar da za mu je mu zaɓi shugabannin da muke so, mu zaɓi shugabannin da muke da yaƙini akan su cewa za su kawo mana canji, kuma muna fatan da cewa wannan canji iya gaske. So matasa gaskiya muna da rawar da za mu taka sosai a hanyar wannan zaɓen da zamu yi. Wato wannan shine rawar da matasa za su iya takawa game da mallakar wannan katin zaɓe, domin su ne ƙashin bayan cigaban al'umma. Za mu so mu san wani irin saƙo za ka yi isarwa, duba da cewa mun riga mun cimma lokaci, ba mu da isasshen lokaci, don haka muna so mu ji wani irin saƙo za ka aika zuwa ga al'umma game da wannan muhimmancin katin zaɓe, wani irin kira za ka yi? A takaice dai saƙon da zan ba al'ummar jihata, al'ummar ƙasata gaba ɗaya shi ne saƙo ne da ni da ku da abokanayenmu da 'yan uwanmu da familinmu gabaki ɗaya waɗanda ke da katin zaɓen ta yi expire, ta lalace kila, mu tashi da waɗanda nasu tabbace da waɗanda suke da transfer of wanda suka canza wajen aiki da kuma waɗanda yanzu ne za su yi katin zaɓe. Mu tashi mu haɗa kanmu, mu taimaki kanmu da kanmu, mu garzaya mu taimaki hukumar INEC wadda take kusa da mu je mu sabanta katin ko kuma mu yi sabon kati. Sannan ga waɗanda kuma za su iya amfani da wayansu, za ka iya ziyartar website na su INEC ɗinka wadda na faɗa, www.cvr.inecnigeria.org domin mu rajista. Ƙarin jan hankali shine wannan katin zaɓe idan fa mu tashi ba muka yi ta ba, mun cuci kanmu, mun cuci al'ummarmu, mun cuci 'yan uwanmu, kuma mun cuci ƙasarmu, kuma ko gobe wannan kukan da muke yi wallahi za mu ci gaba da yi. So the only way, hanyar da za mu iya taimakon kanmu shine mu tashi kan mu kwanta, zama bai ci mana ba, zama ba namu ba, mu tashi mu je mu yi zaɓe. Wannan katin zaɓe ita ce mun rabu, kuma da ita za mu amfani mu kawo canji a jihar mu, a ƙasar mu gabaki daya. Muna godiya kwarai da gaske. Yan uwa masu kallo da sauraron mu, duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na matasan Arewa ina mafita, wanda yake zo muku daga Nabil Media TV, wanda yau muka samu tattaunawa game da abin da ya shafi muhimmancin yin rijistar katin zaɓe, inda muka gayyato ɗaya daga cikin jagorori na wannan ƙungiya ta matasan Arewa ina mafita Development Initiative, wato Abdurrahman Shamaki, wanda shine coordinator a reshen jihar Kebbi. Ranka yaɗi muna godiya sosai, kuma muna fatar idan muka sake gayyatar ka a nan gaba domin tattaunawa za ka samu halartuwa. Masu kallo da saurari muna godiya kwarai da gaske, mu haɗu a sabon shiri na gaba.